Assalamu alaikum, barkanmu da yau. So ƙarin bayani akan wannan updated application na Satoshi. So mutane da yawa suna tunanin wannan free airdrop ɗin da suka sa, ko airdrop ɗin da ake claiming su Testcoin A da Testcoin B da kuma na Testcoin C. So wayannan sun sa shi ne a dinga claiming ɗinsu, amma ba su da value, sun sa shi ne don kawai a dinga testing kafin su saki real airdrop kenan. So wannan sun sa shi ne na just kwana 7 kamar yadda suka yi bayani a nan ƙasa kenan, a nan ƙasa. So ga bayanan da suka yi gaba ɗaya a ƙasan nan, sun sa shi ne just for test na kwana 7 kafin su saki real airdrop kenan. So wannan shi ne ƙarin bayani akan wannan airdrop ɗin da suka saki. So wannan mutum zai ɗan testing ne kafin a saki sabon airdrop. So mun gode, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana likes domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode.